Khadija yana zammiluni dafiruni. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai tunana na Khadija sai ta gwada irin iliminta ita kuma da gogewarta a cikin sha'ani na yau da gobe, ta dawo manzon Allah sallallahu alaihi zuwa gare ta, ta cire dan kwalinta ta ce masa kana ganin sa, yace ba na gani. Ta mai da dan kwali yanzu fa annabi yace ina ganin sa. Manzon Allah sallallahu alaihi yace ina jin tsoro akan kaina, kada a ce ko aljani ke bibiya ta. Ni sai tuna Khadija tace la wallahi kai dai Allah tabaraka wa ta'ala ba zai tozarta ka ba, kana daukan nauyin da ba naka ba, wani ya ɗora ma da lura ka ɗauka, kana taimakon wanda baya da shi, kuma kana sadar da zumunci. So ashe mata suna da babban dauri mai girma wanda za su iya gudanarwa a cikin sha'anin addinin musulunci. To kusan yanzu daidai da wannan gaba da sai da za ta ɗauki wannan aiki, gaba ce wanda duk abin da ya kamata a yi ma'ansaru dini dama an riga an gama aikin, yanzu ci gaba ne kawai za a yi. Saboda ban san wani state ba a Najeriya, ban san shi ba, inda idan kana so mu tara maka mace 10,000 ba mu iya tara masu, ban san shi ba. Kuma wannan wata karama ce ta shehu kawai ya sa muka dinga tahiya wannan aikin akai ta yi. Mutane na ganin kamar shiriri ta kawai muke yi, mu ma ba mu san abin da ake yi ba. Ashe aikin zai je ya bayyana a gaba. Yanzu daga ranar da muka yi mitin da Shehu Asimu na farko, shekaran jiya da ya zo mun nuna masa, bayan mun gama rubutawa, ni sai da ta ce ma ka kira wasu, ban ma kira